والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد bayan kai uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abin da za mu yi magana a kai shine jan kunne kan bokaye da yan duba. Babu ko shakka addinin musulunci addini ne mai girma, addini ne da yake rataya bukatan mabiyarsa zuwa ga Allah madaukakin sarki, addini ne da yake kira akan dogaro da mayar da lamari zuwa ga Allah madaukakin sarki, da tsantsanta Allah madaukakin sarki da tsarkake shi a cikin bauta. Harkar bokaye da ɗan duba ta saba wa wannan tsari da ake da boka ko ɗan duba ko duk wani wanda yake da awar sanin wani abin da Allah ya koyi na gaibi da zai iya gaya wa mutum cewa kaza zai same ka ko kaza ba zai same ka ba ko kaza akwai albarka a ciki ko kaza akwai sharri a ciki, haka kurin ya kirjada ya faɗa tare da da'awar cewa ya san da ya dama cewa kaza zai faru. Babu shakka wannan ba daidai bane, domin Allah madaukakin sarki shine kadai wanda ya san kai, ya san kuma hakikanin abin da ya koyi dangane da adam. Alamu da mutum zai gani ko hasashe wannan wasu abubuwa ne daban, amma yankewa da bada labarin abin da zai faru gobe ko jibi ko gata ko nan gaba, wannan shiga hurumin ubangiji Allah madaukakin sarki. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ja kunnan al'ummar sa dan da zuwa gurin bokaye, jan kunne mai tsanani. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa wanda ya je gurin boka, man ata kahinan aw arrafa, wanda ya je gurin boka ko wanda yake da awar sanin abin da Allah ya koyi, sannan ya tambaye shi dangane da wani abu, ya tambaye shi dangane da wani abu nashi da ya bace ko wani abu da yake so ya gane, maza Allah ce ba za a karɓi sallar wasu kwana 40. A nan ana maganar tambaya ba tare da ya yarda ba, tambaya yake yi cewa boka an sake mun kaza ya zai gane shi, boka ina so auri mace ka duba min cewa a cikin auren nan namu akwai arziki ko babu. To idan ya tambayi wannan sallar shi ta fara 40, Allah ba zai karba ba, kuma wajibi ne dole da shi ya yi ta, amma bai da lalata a wurin Allah. Dan Allah sallallahu alaihi wa sallama wala hadisi ne Imam Abu Dawud ya gwada cewa wanda ya je gurin boka ko dan duba ya ma gaskata shi bisa abin da ya faɗa. Boka yake ai in ka auri wannan mace mutuwa za ka yi, boka yake a in ka shiga wannan kasuwancin ka ta dauki har abada, boka yake a in kai kaza ne zai same ka har a rayuwarka har ka mutu, kuma yayi imani da wannan abu ya gaskata a cikin zuciyarsa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa kai ka fara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hakika ya kafirta da abin da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ashe zuwa gurin boka bala'i ne, ashe zuwa gurin boka musiba ne, ashe zuwa gurin boka kallai imani ne da kirkirar shi kuma ƙarshen mutum ya rasa imani din. Domin babu wanda zai iya baka abin da Allah bai baka ba, babu wanda ya hana ka abin da Allah madaukakin sarki ya hana maka. Dan haka zuwa gurin boka yake tattare da musibu da bala'u kala-kala. Daga ciki babban musiba ta farko rasa imani, kamar yadda muka ji a cikin wannan hadisi. Duk wanda zai je gurin boka ya kuma da ya taso da zai taso ba da imani, domin galiban ma wanda zai je gurin boka ko dan duba ko dan tsubbo, wannan mutumin dama ya riga ya yi imanin cewa zai je masa wannan aiki. Da haka yana zuwa yana tasowa zai taso ba mai imani, zai taso a kafiri, zai taso a wanda ba musulmi ba, sai in ya koma zuwa ga Allah ya tuba ya jaddada imanin ya jaddada musulunci. Dan haka hadarin farko na zuwa gurin bokaye da yan duba da yan boyi da masu da'awar sanin gaibu, hadarin farko shine na imani. Abu na biyu daga cikin hadarurrukan da suke faruwa da zuwa gurin boka da yan duba shine bayan mutum ya rasa imani, sannan kuma zai asara duniya da lahira. Domin idan mutum ya zama da imani ya asara duniya, domin ya zo duniya a banza. Dan duniya ba an zo bane dan a ci abinci a kwanta kurin, ba an zo bane dan a yi aure a ji daɗi kurin, ba an zo bane dan a tara mulki a ji daɗi kurin, an zo ne dan a yi shukar abin da za a girma ranar tashin alkiyama. To kaga wanda ya rasa imani a duniya ai ya asara duniya, ya yi zuwan banza kenan kuma zai kuma ba tare da kuma kyakkyawan sakamako ba, a lahira kuma bai da kyakkyawan sakamako a gurin Allah. Sannan abu da uku da cikin haɗari zuwa gurin boka da ya duba shi ne sukan sabbaba musiba da ɓalla da sabon Allah a bayan kasa. Wani bokan zai umarni da aka shirya a kafarsa, ko ya ce a kan jariri, ko a kawo yarinya, ko a kawo tsohuwa, ko a kawo matashi, kuma mutum ya je ya aikata wannan sabon ya kawo. Kaga boka ya sabbaba saba wa Allah madaukakin sarki. Wani bokan zai haɗa mutum da aljanu cewa ga wuri ka je ka dinga yi
idan kana yi aljani zai zo maka, idan ya zo ka gaya mai bukatun ka zai biya ma bukatu. Kaga ya rama mutum da Allah ya haɗa shi da aljanu waɗanda su kuma waɗannan aljanu ba su isa ba ma su da halin da za su yi abin da Allah mana wasu sarki su kaddara ba. Sannan daga cikin inda bokaye da ƴan duba a cikin al'umma suna kafa fitinu da faɗa. Za a je gurin bokaye da gidan ƙarya cewa da ne ɗaukar masa kayan, kowa da ne ya kashe maka ɗan uwanka, kowa da ne ya maka kaza, wannan talauci da kake fama da shi ai wani ne ya sa maka hannu, don haka ba yadda za ka karabu da shi in wani na lura maka. Daga nan sai a je a shiga faɗa, a shiga bala'i, a shiga musiba. Aure nawa ya mutu a kan wani boka da ɗan ba. Sannan nawa ne suka ɓata dangi da ɗan uwa, yake da ƙanne aka ɓata, aka yi uwa ka saboda boka da ɗan duba ya haɗa su. Nawa ne ma'ana suka rabu tsakanin malami da ɗalibi, mutanen unguwa da junan saboda dalilin boka. Ka ga cikin inda zuwa gurin boka ya haɗa da da al'umma. Da yana cikin inda zuwa gurin boka shine ya fara wa da mutum wani sabon Allah ba da mutum da musamman ga yan uwa mata. Wasu bokayen, wasu ɗan duba, wasu masu yin tsafin ba sa yadda su ba da maganin, ba sa yadda su ba da lakarin su suna rata da mace. Sun ga sun fara mata da musiba, sun buɗe masa kofar bala'i, sun jefa da cikin musiba da kuma Allah ne kada ya faɗa wani sarki ya saurara da kanka. Sannan kuma a cikin zuwa gurin boka da ƴan duba akwai ƙaryata abubuwan da Allah ya faɗa a cikin littafin sa mai girma. Ubangiji Allah madaukakin sarki a cikin littafin sa mai girma ya tabbatar da cewa shi ne mai iko, ya tabbatar da cewa shi ne mai yayewa, ya tabbatar da cewa shi ne mai rayawa, ya tabbatar da cewa shi ne mai kashewa. Wa in yamsaka Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu. Idan ubangiji ya shafe ka da wata cuta fala kashifa lahu, ba wanda zai yaye wannan cuta illa hu, sai shi Allah madaukakin sarki. Kaga yayin da mutum ya je gurin boka, yayin da mutum je gurin boka ko gurin dan duba ko gurin mai tsafi, sannan kuma cikin zai a yaye masa da wani abu ta kare ta wancan kenan, kamar ba ta yi imani Allah ne kaɗai yake yayewa ba, kamar ba ta yi imani cewa Allah ne kaɗai zai iya wannan aiki ba, alhalin kuma boka ne da damar da zai iya wannan. Sannan samuwar bokaye da ƴan duba a cikin al'umma yana jawo bala'in rashin ruwa. Fari da muke gani a waye gari abinci ya kone, an yi shuka ta lalace ta kone, a waye gari babu abinci babu albarka a bayan kasa, ko a waye gari gashi an zubar da ruwa ɗin, an zuba ruwa mai yawa amma a waye gari ba a samu abinci mai yawa ba. Duk wanda yana da tasiri da haihuwar waɗancan zunubi da ake da a bayan kasa. Bokaye ɗaya ne daga cikin wanda suke haifar da wannan zunubai da wannan musiba da wannan bala'i a cikin al'umma. Sannan kuma a dalilin wannan sai ga bala'i ya samu al'umma gaba ɗaya an shiga cikin wani yanayi na wahala. Sannan boka zuwa wurin boka yakan ɗebe albarkar rayuwa. Domin duk lokacin da mutum ya rabu da Allah madaukakin sarki to ya rabu da abin da zai zama na rayuwarsa, ya rabu da albarkar rayuwa. Dan idan Allah ya zare hannunsa daga cikin rayuwar bawa to bawa ya shiga talauci, ya shiga cikin wahala, ya shiga cikin kunci, ko da ya tara dukiya, ko da ya tara arziki, amma Allah ya zara hannunsa a cikin lamarin wanda arzikin ba zai amfane shi ba, sai zama masa musiba da ce mutu da hawan jini ko wani abin da yake makamancin wannan. Sannan kuma yana daga cikin abin da ya waje ba mu gane, ba wai lallai sai mutum ya yi mummunan shi da yake boka ba, ba lallai sai mutum ya zo ya tara kasa a kofar gidan shi ba, ya sanya ta a gaban shi yana zane zama dan duba ba. Duk wanda zai da abin sanin zai kalli tauraro ya ce bari in tauraro kaza ni zan kalle shi in gane cewa ko kana da tauraro kaza ko ba ka da shi, wannan duk ilimi ne da gaibu da Allah ne kaɗai ya sani. Da haka wanda ya shiga cikin zama dan duba zuwa gurin shi ba daidai bane. Akwai mata da mutane da ake damfara su da ma'anar istikhara, sai mutum ya ce shi ba boka bane amma yana yin istikhara. Idan za ka yi kasuwanci, idan za ka yi aure, idan za ki yi aure, idan za ki je wata harka, to ki zo in miki istikhara, in duba miki gani da alheri ko ba alheri. Wannan ma nau'i ne na bokanci. Domin istikhara ta sunna wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita tabbatacce istikhara shi ne mutum ne zai yi da kanshi, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Ni zai yi da kaina, ke ma za ki da kanki, shi ma zai yi da kanshi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Jabir cewa idan ɗayan ku zai istikhara, da Allah ya ce idan ɗayan ku zai istikhara ya sallah ya nafila raka'a biyu, ya alwala ya nafila raka'a biyu, ba sallah farilla ba nafila. Sannan bayan ya gama sannan sai shiga da addu'a istikhara, sannan mutum ya roki Allah madaukakin sarki ya baiwa Allah zabi. Ya ka babu wata istikhara da wani mutum zai mata, babu wata istikhara da wani mutum zai yi, wannan damfara ce, wannan bokanci ne da sunan istikhara. Istikhara ta sunna shi zai ga yawa zai yi wannan addu'a din. Malamai sun ce ana yin addu'a istikhara bayan an gama lafiya, ko kuma
bayan an yi kai ya kafin a yi sallama. To in ma biki iya da larabci ba a koya miki da Hausa, a rubuta miki da Hausa boko ko a rubuta maka da Hausa boko. Idan ka yi nafilar maka a biyu ka yi sallami ka ɗauko ka karanta Allah ina neman zaɓi ka Allah ya san wannan lamari a kan alheri a cikin Allah ka tabbatar min da shi Allah idan wannan lamari babu alheri a cikin Allah ka raba ni da shi. Ma'ana wannan istikhara da manzon Allah ya koyi da shi istikhara ta jini amma istikharar kofi wanda za a kiba kofi a buɗe sannan a kirga ba dan wanda ya biyo baya a ce kaza ne ko istikhara ta yatsu wanda za a nuna yatsun mutum a ce tsaye zanen yatsun ka za su bayar da cewa kai mai arziki ne ko mara arziki ko istikhara ta jarbi wanda za a ɗauko jarbi a ce mutum kama nan idan ya kama a kirga sannan a ce masa wannan abu da alheri a cikin ko babu alheri kuma wannan ba daidai ba ne domin annabi sallallahu alaihi wasallam bai koyi irin wannan ba kuma nau'i ne da bokanci malamai sun yi fatawa musamman shi Islam ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala a cikin majmu'ul fatawa na shi cewa ba daidai bane mutum ya bada hayar gidan shi ko shagon shi ko wani wurin zama ga wanda ya san yana saba Allah madaukakin sarki ko wanda ya san boka ne ba daidai bane a bashi hayar shago ba daidai bane a bashi hayar gida domin ɗaure masa gindi sannan wajibi akan hukumomi idan sun tashi sun yi kokari sun raba al'umma da miyagu irin waɗannan mutane masu kwace mutane dukiya da kwace mutane imani dan dai a raba al'umma idan ana son zaman lafiya a cikin al'umma ya zama an raba ta da bokaye da yan kudu da yan tsari waɗanda suke haɗa hukuma a cikin mutane da al'umma za ka tara wani abin ya kaure na faɗa an kashe wani an sabauta wani an lalata wani a dalilin wani boka da yake ba mutane wasu magunguna ya haɗa kai da aljanu suna saba wa Allah kuma sannan kowa kuma duk wanda ya rubuta waɗannan bokaye wallahi baya gamawa da duniya lafiya ko wani ciwon Allah ya jarabe shi ko da wani mugun ciwo ko da wani bala'i ko da wata musiba saboda ya riga ya rabu da Allah madaukakin sarki ubangiji Allah madaukakin sarki ya kare mu ya ba mu dangantakar ya raba mu da waɗannan mazama da bokaye sannan ya san mu shiga gabanin tashi ya hana mutane abin da dan hana su abin da suke yi a cikin mutane subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk